Previously on Unraveled Hearts. Oh, to tura mata. Tura. Ngo. Tura mata. Like a fairy tale, full of light and shine like the stars when it's late, and we had what it takes to reach happily ever after. You left me to wander, girl, I ponder where you are. But now the sky is way darker, you still know the laughter. Tell me where you are, 'cause my heart is unraveling. I see for the stars, hopeless romantic, you're tearing apart. My head's in the sand, so maybe we have a chance. I'm stuck in the dust. But if I could turn the hands of time, I would go back to when I made you smile. We could lay on our beds and watch the stars, and we'd fall again over the moon and back to sea. You know you mean the world to me. Your memories are my melody, your garden jealousy. Sunan ke tambari harshe na ya saba tintini. Karki min madubi ki ce maka ya fi mini. Ki daure ki ce ko kin mance kin taba sona ko mafarki nake. Lafiya kallon Halima ya komai kwana biyu. Ya jiki kuma? Wallahi da sauki. Ina da so na miki jaje wallahi. Na rasa ta inda zan bullo mu wannan al'amarin Tima. Ya bari kawai. Na ji an ce Ash yana ta cewa za ku koma fa. Ke da Allah bar wannan kawai na tawo kan shi ne. Ai ni da Ash har abada wallahi. Ke abadan Allah. Ai, ki san abin da na yi going through bane wallahi shi yasa. To Allah ya sa mu dace. Amin ya rabbi. Kin ji yau zancen cousin ɗin na da na miki magana a Lijita? Okay. Ya dawo ya zo Kano yana so ku haɗu zancen furnishing gidansa. Zan turo miki number shi and I will send him your number. Okay. That won't be a problem. Ai dama wallahi kin san me. Like na gaji da zaman gida. I want to go back to work so. I'm cool wallahi. To shikenan insha Allah. Ya, kowane tura mai number na ko ki turo min number shi kowane. Ki fa mishi sauki fa. Kar ki ga superstar ne ki mishi tsada da Allah yar gida za a mai mutunci. Ba ki da matsala. To shikenan sai mun yi magana. All right. To bye. Take care. Bye bye. So you get everything right, huh? So that's fine. You can go ahead. Who is this? What's happening? Who is this? Ash, not here. Oh, cut that crap. We'll do it here and now. You're my wife.
ex-wife. Ex-wife. Ki ba canja wa Malam, suna. you heard the lady. Please leave. Dala ba da ba da kai nake magana ba. Wallahi kin bani mamaki. Kai idan ka bani ka bar wani ka nemi na sama da shi amma from me to this. What do you mean by What that? do you mean by this? Me za ka yi? Me za ka yi? Okay, you want me to show you my real color? Do you am? You are here. Malam, leave here, please. Ke? Leave here. Ba abin da kai saka yau. Ba inda zan je. Okay, we'll see. Ba inda zan je. Ke kuma za ki ga ni da ke ne. Malam, Idan kika rabu ya ka bar gurin nan. Malam, samu irin iskancin nan waɗannan fa mun iya shi ba. Please. Ni kana ji. Ni ma dan gareren dan iska ne. Mu iskanci mu ai ba a gida muke ba mu sai mun fita waje. To mu fitan mana. Mu je mana. To mu je. Mu je. Zan nuna ma ni ma dan iska ne. Look at this guy fa. Who do you think you are? Ashir Muhammad, tsohon mataka ta file ɗin restraining order against you. Restraining order. I mean, if there is anybody that should file for a restraining order, should be me. My boyfriend ɗin da shi attacking me. Me ya kai ka inda suke? Wajen cin abinci ne ba, restaurant ne. Za a hana ni zuwa restaurant din ci abinci? To me ya kai ka a cikin gurin da har ka je ka same ta? Officer, idan ka ga wani tsohon abokinka ko kuma wani wanda kuka yi zaman arziki, laifi ne idan ka je ku yi musabaha ku gaisa. Ba laifi ba ne, amma kuma zai iya zama laifi idan har ya kasance kana da ɗan wani takun saka ko tangarɗa tsakaninka da wannan mutum. For now, muna suka zaman duk inda take ya zamanto tsakaninku 100 meters da inda take da inda kake. Kar ka wuce haka. Stay away from her. Stay away from her. You get it? Listen. Do you get it? Kin ga motar nan ya ki tashi. Wallahi na gwada kusan so na wallahi ya ki tashi. Dan Allah fito. Aha. Me faru kuma? Matsalar mota. Wallahi ya ki tashi. Yanzu ya zaki? Zan ordering taxi yanzu. Ya zo ya dauke ni ba? Allah ya sa sa. Insha Allah. Yawwa, kin ga na samu wani very close bari. Yawwa. In few minutes yanzu ne. Ina kusa. Kai thank God. Kai mota God. Shirin buta ke. Kai ki bari. It's very very annoying wallahi. Allah ya sa kai bata lokaci. A'a yanzu kusa ya gashi. Gashi ne na kusa. Shi ne wannan? Ina ganin kamar shi ne. I think shi ne. Ya shi ne ma. Yeah. To, Allah ya kiyaye hanya. To shi kenan, thank you so much. Sai mi waya. Yauwa. Thank you.
What do you mean my ride? I'm already in my ride. Yes. Or are you not my ride? Are you not my ride? Mubarak, Fatima bata dawo ba fa. When was the last call? 9 fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawwa, gashi wayan tana ringe. Ai tana shiga dagawa ne ba a yi. To, mami ki kira Maryam muna. Maryam kuma na ga dare yayi ko ta kwanta bacci. Ai larura ne, ki kira ta kawai. Ba wani abu. Hello Maryam. Mamin Tima ce. Ya kike? Ya mamanku? Fatima ta ce mana ta taso tun ɗazu amma har yanzu bata dawo. Ko ta dawo nan? Ikon Allah. Wallahi bata dawo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce motan ta samu matsala. To Allah dai ya sa lafiya. Mami wai me yake faruwa ne? Mami, call Ash. Ash kuma me haɗinta da shi? To amma lalura ce ai. Dai tambaya ce. Tana ringin fa bai ɗauka ba ko dai yayi bacci shi ma. Ai mami ba wani bacci. Kawai ki zo mu je gidansa mu same shi. Gidan shi kuma? Mana mu je mu tabbatar me yake faruwa. Ai ba za mu jira ido ba. Mu taho mami taho. Ina zuwa. Ash! Ashu! Me haka? Mubarak, saka shi mana mu yi magana. Amma ina Tima take? Tima kuma? Ashiru, Fatima ce bata dawo ba. Shine abin da ya kawo. Kucin karfe 1 yanzu fa ɗaya da wani abu. Bata dawo ba? To ina ni zan sani? Mubarak ina zan sani? Har kake jakin dina? To in baka sani ba wa zai sani ina Tima take? Ni gaskiya kawai shi ya san inda Tima take. Shi ne kawai ke da matsala da Tima. Tima ba ta da matsala da kowa. Ya za mu neme ta marasa. Mami ban san inda take ba gaskiya. Ashiru, da Allah an kasa. Ban sani ba. Believe me, ban sani ba. What's all that for you? Zan shiga uba. I don't know. Ban san sababbin taɓa ganin su ba. Ban san me ko suka kawo ni nan gurin. Oh God, thank God we're here. Thank God. Ban san sa. George, let's go. Take me home. So you think you can run away from me? What are you saying? You heard me right. Ni da ke ba rabuwa. Ni da ke mutuka raba. Ashi ka bani kizin ɗakin nan. Ka bani kizin zan tafi. Na kizin suke. Ka bani kizin. For all the pains you've caused me. For all the pains you've caused my heart.
Ash, don't go. Please don't leave me here. Please. Please. You're going. Ash. Hankalina ya kasa kwanci. Rashin Fatima ya dame ni da yawa. Ban san a cikin halin da take ciki ba. Ga ta ya mace. Amma mi ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za a ganta. Ko muna aiki da 'yan sanda tare ga kafata ga tasu. Muna barin muga cewa lalle sai mun binciko inda take. Sai ki kwantar da hankalinki insha Allah za a ganta. Allah ka bayyana min Fatima. Allah ya sa ta na hannu na gari. Amin. Ya mace ce. Shi yasa dole zan damu. Za a ganta insha Allah. Allah ya sa. Ashir Muhammad, where were you on the night of the 4th of November? I was at home. I have alibi. Her mom and her brother su ne ma suka zo gidan su suka sanar da ni cewa ba a ganta ba. Kar ka manta. Wannan shine karo na biyu da ka zo gabana akan kes din wannan tsohuwar matar taka. Muna da history na yadda ka ringa stalking ɗinta, kana harassing ɗinta, ka takura wa rayuwarta, ka zame mata kamar annoba a rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Ya za a zarge da irin wannan danyen aiki? Ya, a duk lokacin da aka samu wani criminal ko wanda ake zargi ya aikata laifi, irin waɗannan maganganun su ne suke fitowa daga bakinsa. Ba ni na aikata ba, ban sani ba, ba ni da hannu. But idan hukuma ta zurfafa bincike ta matsa, sai kaga shi ne yake da hannu dumu-dumu a aikata laifin. Saboda haka na daidai ina jin irin waɗannan kalaman daga bakin criminals da suke aikata. Ban ce kai criminal bane domin kai zargin ka ake. But I have moved on. I have nothing to do with her. Dama soyayya irin taka takan zama ƙiyayya ɗan ƙanƙanin lokaci. Ito ai ka san kwa da irin halittarsa, gaskiya ni ba na son abin da baya so na. Da mutumin da ya ce baya yin ka, gaskiya ni ma Allah baya dora min jarabar naci gaskiya. Ni ma ba na yi. Ya, amma kar ka manta. Hannun hukuma yana da tsayi kuma yana da faɗi. A duk lokacin da hukuma take so ta kama wani ko ta kama mai aikata laifi ko ta binciko mai laifi, hannunta baya mata wuya zuwa inda take so ta je. Officer, ba ni da hannu a ciki, ban sani ba kuma ba ni ba ne. Idanunmu zai ci gaba da kasancewa a kanka don ganin motsinka da shauran abubuwan da kake. You are free to go.
run. Run to her. I'm asking you. I'm going. Leave it. Ash, I miss us. We were so happy. I miss those days. You do? Yes, I do. You do? Yes. I miss everything about us. I dream of those days every day. Ash, I miss your soft touch and your smell. Oh, you're so beautiful. You're so beautiful. But, Tima, I mean, what took you so long to say this? I don't know. I was angry, I was mad, but not anymore. I miss you. I miss you too. Our night dances, the bedtime stories. I miss everything about us. Same here. Love you. I'll always love you. Shit! Don't! Party! You're so stupid. So you think you can seduce me and run? Don't! Go! Come here! Come! Come here! Ash, Ash, please! Don't! You're very stupid! Ash, Go! Go! You're going nowhere! You think you can seduce me? You can seduce me? Pati! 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 إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون da Allah na ne toilet ɗinku ina so in yi fitsari.
kidnapping ina yi. Ina da kime? Kidnapping ina yi da Allah ki taimake ni da kullum mai zan taimake ki insha Allah. Allah ki ban waya in kira mama da Allah. Wayana na bar shi a waje. Shiga uku da Allah da annabi zan taimaka miki. Mu je mu Son, sister, doctor wants us to see you. Okay. No, ba sai ka zo ba.
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ash, dan Allah ka bani da shi dan Allah, dan Allah. Ash. Dan Allah. Lafiya malama. Mijina ne yake ciki. Mijinki ne? Eh. Shige, wata shige. Na gode. Ash. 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 Ash, wake up. Ash. Ash, please wake up. Please wake up, Ash. Ash, darling, wake up. I'm sorry. Please wake up. I'm sorry. Please wake up. Ash, please, I'm sorry. Please wake up. Please wake up. Please, I'm sorry. Ash, please wake up. Ash, please wake up. Please wake up. You're like a fairy tale, full of light and shine like the stars when it's late. To reach happily ever after you left me to walk. Girl, I ponder where you are, and now the sky is way darker. You stole all the laughter. Tell me where you are, 'cause my heart is unraveling. I see for the stars, hopeless romantic. You're tearing me apart. My head's in the sand, so maybe we have a chance. I'm stuck in the past. But if I could turn the hands of time, I would go back to when I made you smile. We could lay on our beds and watch the stars, and we'd fall again. Over the moon and back to sea. You know you mean the